magaji ai baya hana na magajiya. Shebatu S Adam ci gaba da taskarewa mai kiɗan amare da angwaye. Zaga ido maganar biki ake fa mata a tsinka jigida ni fa har yanzu ban tsinci jigida a ƙasa ba. Wai ina kuke ne manyan mata? Gwada sai ga dan kana wanda bo she ba ta tsarin mai waka ayakai sama. ga masoya suna yin murna, abokai suna yin murna, har kawaye suna yin murna. Ashe bikin kunya ne, bikin kunya ne. Naira ake liƙawa da dala ana gasa. In ga dubu kai, na ce in ga dubu sama. Zaga ido maganar biki ake fa mata a tsinka jigida ni fa har yanzu ban tsinci jigida a ƙasa ba. Wai ina kuke ne manyan mata?